ko jiya an kawo min kes wani mutum ya sake matarsa saboda tana neman mata. Kaga ana ta maganar luwaɗi, kullum ana maganar luwaɗi ne, to akwai kuma babin mata su nemi mata. Shi ma wannan fahij jiddan, mukan faɗi wannan a karatu mu yi bayani saboda ku kula da iyalanku. Ka daina barin matarka tana yawan ƙawaye, wallahi wasu ƙawayen ba na Allah ba ne. Gidanka ya zama tasha, yau wance ta shiga ta fita, kana nan kana hayaniya baka san me kake ba, kana can kana wahalar nema, ana ta ta'adi a gidanka. Yawan alaƙoƙi da hulɗoɗi da mata suke yi a junansu wasu ba Allah a ciki. Ko ka ga babbar mace tana ƙawance da ƙaramar mace, mata ka 'yan ƙaramin shekaru ne da ita amma tana harka da macen da ta haura shekara 40 da wani abu 50. A wace alaƙa? Ita ba kasuwanci suke ba, ita ba kaza ba, wai ƙawarta ce, ƙawance, kullum suna waya, kullum suna fita kaza suna kaza. Kana nan shirme, ai kana ganin dan mata ne, to yanzu hatta mata da matan ba a bari. Zuwa ya zo gida malam ya tarar da wata mata tana zina da matarsa. Kamar yaya? Ba fa wani namiji yana zina da matarsa ba, a'a wata mata tana zina da matarsa. Ashe mata suna neman mata. Shi yasa da yawa daga cikin barna da ta'adi da yake faruwa a cikin wannan al'umma da wahala da muke sha, wannan shine sababi. Rashin tsoron Allah, rashin takawa. Ya ce babu wani magana ɓoye-ɓoye, a fili ya tarar da su kuma ya ce akan gadansa. Suna gama ya ce to haɗa kayanki, lakum dinukum waliyadin, ki ƙara gaba. Wayyo Allah kaza ce ai baki san Allah ba, sai gida. Aje can ki je ta yi miki sadaki, aje ubanki ya ɗaura muku aure a masallacin juma'ar unguwarku. To wannan shi ma fa yana faruwa a makarantun bodin na mata. Duk wanda ya kai yarsa makarantar bodin to ya bincika shi ma. Manyan 'yan mata suna neman ƙananan 'yan mata da ake kawowa a makarantun bodin. Haka a jami'o'i, hostels, duk wanda ya kai yarsa jami'a tana kwana a hostel to shi ma ya bincika kuma ya dada sa ido. In ba ka ci sa'a ba, yarka za ta je ta gama shekaru, ba ka ce ta yi digiri ta kawo maka kwali ba, to za ta zo maka da kwalaye, ba kwali ɗaya ba, da kwalaye za ta zo maka. Saboda akwai su ko ina, akwai su mabarnata ƙazamai. Mata su nemi mata, wannan kan haddis wala haraj, ba magana. Ƙungiya ce ma da su, ko in ce ƙungiyoyi, kuma ga taimakon juna a wajensu. Saboda me? Saboda taimakon wannan fasadin, taimakon wannan barna. Malam, kudi ake turowa daga waje, ana sponsorin masu wannan manufa ta neman maza ko mata su neman mata. Har taro ake yi, har seminars ake yi, biliyan kaza ake turowa ta hanyar ofishin wane da wane. Kai ka san da kai nake, kuma kai ka san kana karban wannan kudin, kuma kai ne wakilinsu, kai kake tara mutanen. Ana yi komai da komai, a zo a yi lecture, a yi seminar, yaya mace za ta rinka jin daɗi da 'yar uwarta mace. A yi lecture, a yi seminar, yaya namiji zai rinka jin daɗi da ɗan uwansa namiji. A gama a ba su certificate, a ba su kuma kuɗi, kowa ya ta jin alert bayan an tashi daga taro, ɓururun kuɗi suna shiga. Da an sake kiran ku bayan wata 3 wata 4 sai a ce to yaya, guda nawa kaiwa, nawa ka samu.